Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. To yau za mu muku bidiyo akan yadda za ku bibi wayar matarku ko ɗanku domin duba abubuwan da suke gudanarwa ba tare da kun karɓi wayansu ba ta shigo hannunku. Cikin sauƙi za ku yi bincike ta cikin wayarku. To don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin ta mai albarka Hausa Fulani TV, ku taimaka ku danna muna subscribe. Domin haka ne zai ba da dama duk lokacin da muka saki sabon bidiyo mu a sanar da kai domin ka kalla ka karu, saboda muna yin bidiyoyi kala-kala na karuwa wanda muke nuna akan fasahar game da waya da kuma wannan ainihi abubuwan da suke shigowa na zamani. Don haka mu shiga cikin wannan bidiyo nuna muku yadda ake yi. Bismillah mu kafta. To kai tsaye abin da za mu yi shine za ku je Google Play Store na wayanku. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu je cikin Google Play Store namu domin mu nemo wannan application din mu nuna muku yadda ake yin wannan aikin. To kai tsaye muna shiga cikin Google Play Store namu, zai buɗo muna kamar wannan fiskar kamar yadda kuke gani. Sai mu zo gurin wannan sacin. Muna zuwa wurin wannan sacin din sai mu rubuta, bari ya gama buɗe muna da yana sacin bai gama buɗewa ba. To yana buɗe muna kamar haka yadda kuke gani. Sai mu zo mu rubuta, bari mu goge wannan rubutun kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu rubuta kamar haka AN, sai mu sa Y, sai mu sa D kamar haka yadda kuke gani. To gashi nan ya nuno mana, sai mu danna mu yi sacin. Muna yin sacin sai mu dan jira muna danna sai mu jira ya muna sacin ya bude mana domin mu dauki wannan application din wanda za mu yi aiki da shi. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude muna shi wannan application din da za mu yi aiki da shi. To kai tsaye sai mu danna akan nan domin mu yi downloading ɗinsa. Sai mu dan jira domin ya gama downloading ɗin. To wannan shine cikin application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan application ɗin wannan da kuke gani gashi nan. Wannan mutum miliyan 10 sun yi downloading sa. Sai nan kuma daga ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi, kuma bai da tsada. Gashi nan MB 16 zai ci wajen downloading din wannan application din. To sai mu jira ya dan gama sacin saboda akwai dan matsalan network kaɗan. Sai mun dan bata lokaci. To kamar yadda muke gani gashi nan ya gama mana bude mana. To kai tsaye abin da za mu yi shine za mu zo nan sai mu danna gurin open din nan. Muna danna gurin open zai shiga cikin application din. Sai mu jira. To yana bude mana. Abin da za mu yi na farko shine za mu zo mu danna kan wannan OK din. Bari nuna muku kan wannan OK. Muna dannawa zai nuno muna haka. Sai mu zo cikin wannan alamar sai mu danna shi. Alamar muna danna shi muka bada ya mu zanna can kan wancan OK. Sai mu danna. To muna danna kan shi zai buɗo mana kamar haka.
yana buɗo muna sai mu je kamar haka. To already dama da yake waya biyu ne, to ɗayar wayan ma a haka za ka sauke shi sai ka buɗe shi kamar yadda muka buɗe wannan. To in mun kula ta nan za mu ga wasu nambobi ga su nan kusan guda 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nambobi guda 9. To abinda za mu yi shine wannan wayar in ita ce muke so mu ɗauki sirrinta, ma'ana mu ga abin da ke cikinta. To wannan nambobin na cikin wancan wayan ɗayan wanda muka buɗe kamar haka, nambobin su za mu kwafo. In mun kwafo su sai mu zo mu sa su kamar haka. Za mu zo mu saka su gashi nan wurin nan a nan. Misali bari mu gwada sa 1 2. To kamar yadda muke gani haka nambobin, in ka saka wannan application ne akan wayan ɗayan da kake so ka yi binciken a kanta, in ka buɗe application ɗin zai nuna maka wayannan nambobi ga su nan irin su. To idan ya nuna ma haka nambobin za ka kwafo. In ka buɗe naka na wayan ka application ɗin irin wannan ɗin, sai ka zo ka kwafe wayancan nambobin a cikin nan. Kana kwafewa sai ka danna nan gashi nan mai alamar kibiyan nan, kai tsaye zai ma connecting. To duk abin da ke cikin wancan wayar, sikirin ɗinta da komai nata zai dawo cikin naka. Idan mutum wancan mai wayan yana amfani da wayarsa, zaka na gani a cikin wayanka komai, duk abin da zai shiga ko ina zai shiga. In chatting zai yi, in kira zai yi, in kallo zai yi, duk abin da yake cikin wayansa zaka na ganin shi a cikin wayarka, kamar da wayarka yake amfani, kamar ita ce a hannunka. Duk sikirin ɗinta da komai nata zai dawo cikin wayanka. To idan kuma wannan ce kake so, wannan kake so ka ɗauki bayaninta ya koma cikin wancan, to abin da za ka yi shine nambobin wannan ga su na wayannan su ne za ka kwafa. In ka buɗe application na wancan wayar ɗayan, to sai ka zo ka saka wayannan nambobin. Wayannan su ne code ɗin da za ka ga sirrin, sai ka kufe su. kana kufe su sai ka danna gashi alamar kibiya wannan. Bari mu nuna muku gashi kamar haka. Wannan shine kibiyar din nan da zamu danna. To muna danna shi zai muna connecting, zamu ga duk abin da ke cikin wancan wayar